الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم، إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثني وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدني ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما، وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القرب واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا، وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم، للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا،
فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم ما تهمل كل أنثى وما تغيب الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم رانر أصبت من أتشون وتهام الفرما وتنجمال الآخر ونديديديدا وتنجنواري شي وتن من مسلنشي يومنا إشرن ديدي وديدا شي كما وانشا وتنك لندا من أقوم شاوكو شاهدوكو شيني وتن لا ميلادي رأي وراء النبي عيسى بن مريم إن صحى دبو بيودة أشرن دعوكو قامات شوانا أنقوامي البركة أتشوانا قريمي البركة قرنشي ندي أرمر حكومة ملكي تاكتاقم أجهر بوتي أتشوانا قسامي البركة تنيجيريا مناسبة نواليمر أوران دنقوا مالان أحمد آدم تارد أمر يرسى مالما عائشة أمة السنة ونجد المرهوم شيخ إسماعيل إدرس بن ذكريا يأسس الله يجيك أنسى الله يقابر تامسا بابا مالما من توهيدي الشيخ أبو بكر محمود قمي الله يجيك أنسى الله يقابر تامسا منا قارأ الدعاء جاغورا مو شو قبا مجلس مالما يتكسا قسا فضيلة الشيخ محمد الثانية يا جنجر دكابينة المالا سنة كسامي تاركي دنقبات ترد عمراء الله يداومنا رسولا فيها متي ما كمالا ندا وزير الصدق أمين الأمة شيخ يوسف محمد السنبر قاتكم يزوهك مالا جنات شنجر انجنجر دنقبات ترد وازين مسلنشي الله يكارا مالا لا فيها دكاريا دتارو متي ما كمالا نبيو شيخ سعيد حسن جينجر wanda shine halifan malam a harkatar wannan kungiya a halin da muke tsaya yanzu malam yana gida muna ƙara roƙa masa Allah ya ƙara masa lafiya sauran shugabannin mu na jaha musamman shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi a Sheikh Salihu Suleiman Ningi da cabinet nashi gudanarwa da agaji tun daga jaha kananan hukumomi darasa da mu almajiran su Allah ka hada mu a gidan aljanna Allah ka haramta mu wutacin naman jikin mu to ɗan uwa walimar guda biyu ne ɗaya ta mallakar muhalli da ɗan uwa malam Ahmad ya samu ta biyu kuma samun karuwa da yayin aure to babu shakka samun muhalli ɗaya ne daga cikin samun arziki na duniya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin arzikin da ake samu a wannan duniya akwai samun muhalli wanda yake yalwatacce to gaskiya malam Ahmad muna taya ka murna kuma muna taya ka jaje dangane da wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya maka ni'ima ka samu muhalli Allah ya tsare maka Allah ya zauna da kai lafiya a cikin sa jajen da muke maka kuma rana nan zuwa dole sai ka bar wannan gida zaka koma gida wanda yake na gaskiya wata rana wani bawan Allah zuwurin sayyidina Umar dan Khattab yace ya amiral mu'minina Allah ya muna arziki da mallakar gida nazo ne kai mun takadda shedar wannan gidan nawa ne sayyidina Umar yace a ka zo mallakar gida takaddar gida yace a kawo masa takadda da alƙalami an kawo takadda sayyidina Umar dan Khattab يربط بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم اشترى ميتهم من ميت دارا
في بلد المذنبين وسكان الغافلين له أربعة حدود. الهد الأول ينتهي به إلى الموت، والهد الثاني ينتهي به إلى القبر، والهد الثالث ينتهي به إلى الآخرة، والهد الرابع ينتهي به إما إلى الجنة وإما إلى النار. سيدنا عمر بن الخطاب باين ياي بسم الله وأنب الصلاة يتي متتيا سيجدا أو رمتتو متتيا سيجدا أو رمتتو في بلد المذنبين أجرما سعيكة زنبيما سعيكة سابو وسكان الغافلين أما زونن قبل اللورب كننو له أربعة حدود. جدنا دا إياكو تيغو داهود إياكا تفركو ينتهي به إلى الموت تاي إياكا ندا متوى. والله إنا مكرنس وادا الله وترانا مقا داني أتشونا جدن بمالا أحمد با راننا ننزوى. والهد الثاني ينتهي به إلى القبر تاي إياكا نزوى قبري ranan da Allah ya shirya yawar malam Ahmad mutane uku za su raka shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fadi yatbaulu mayyita thalasun mamaci abu uku ke raka shi ahluhu wa maluhu wa amaluhu iyalansa dukiyarsa aikinsa bi za su dawo ɗaya zai zauna da dukiya da iyalai za su dawo kaga an yi iyaka ta biyu wal hadd thalith yantahi bihi ila al akhirah iyakar gidan ta uku kuma ta yi iyaka ne da lahira dan dole a tafi ranan nan zuwa dole mu dungumu mu tafi lahira wal hadd arabi yantahi bihi imma ila al janna wa imma ila an nar yayi iyaka ne ko dai da al janna ko da wuta allahumma ja'alna min ashabil janna annabi muhammad bayan yayi hijira daga makka ya koma madina wata rana annabi sai ya tuna mahaifarsa hankalin manzon Allah ya tashi sallallahu alaihi wasallam gashi bai wa manzon Allah umarni ya koma makka ba to ka san mahaifa da cin rai annabi ya taso daga kan titin madina sai annabi ya leka hanyar makka sai annabi ya dawo annabi sai ya kara leka hanyar makka sai annabi ya dawo sai da annabi ya haka har mataki uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi daga kan titin garin Madina ya dawo kan titin garin Makka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya durkusa ya ebi kasar hanyar garin su kai sai manzon Allah ya fashe da kuka annabi na fashewa da kuka Allah ya turo malaika Jibril da wasu ayoyi can karshen suratul qasasi Allah ya ce tilkad darul akhira tilkad darul akhira naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin man jaa bil hasanati falahu khairum minha ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد نعم قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك نعم فلا تكونن ظهيرا للكافرين النبي محمد صلى الله عليه وسلم ينا إبر كسر هنيا جرس يفشي ركوكا سأل الله ترو ملائكة جبريل da waɗannan ayoyi da alarma ya karanta tilka darul akhira wancan gidan na lahira gidan aljanna Allah ya ce naj'aluha mun sanya shi lillazina la yuriduna uluwan fil ardi ga waɗanda ba sa neman ɗaukaka ba sa neman suna a ban ƙasa wala fasada kuma ba sa barna wal aqibatu lil muttaqina kicciyawa makoma tana ga masu jin tsoron Allah allahumma ja'alna minal muttaqina ƴan uwa duk waɗannan gidajen da kuke gani ba wurin zama bane gidaje ne na wucin gadi nan da shekara goma
cikin yayin Malam Ahmad wani in ya taso ya kalli ginin gidan nan sai ya ce su baba ba a waye ba saboda shi ya zo wani zamani da su kuma zamanin ya wuce wannan amma yanzu gashi ana taya shi murna Allah yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam man jaa bil hasanati falahu khairun minha duk wanda yazo da abu mai kyau Allah ce to zamu bashi wanda yafi shi alkhairi wa man jaa bis sayyi'a wanda yazo da mummuna fala yujzal ladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun ba za mu yi sakamako ga masu aikata miyagun ayyuka ba sai da kutankucin abin da suka aikata Allah ce innal ladhi farada alayka alqur'ana lalle ubangijin da ya farlanta alqur'ani a gare ka laradduka ila ma'ad Allah zai mayar da kai zuwa ga mahaifarka قل يا موسى يا رسول الله ربي اعلم من جاء بالهدى الله شيني مفي سنن وند يزو ده شريعة ومن هو في ضلال مبين دكم وند يكي تشم باتا وچه تشم مبينية باب وطن نئمة ده الله زي ودن عدب فاتسي الله يا تنبيش اكم ودن نئمر من اين اكتسبا وفي ما انفقا يا كنمو يا ككشي ديك سيكاي و الله سبحانه وتعالى قارن بيان تو مالا احمد قاجدا الله مدوكا چنسرچي يا يلوتا يا أزرتاك يا وداتا كدش النبي صلى الله عليه وسلم يتي أربع من السعادة أبو بوا هو نسنا دكتشين أبو بوا دكتي سبب دا سامن أرزق الدنيا أتشي من زعل صلى الله عليه وسلم يا بني المسكن الواسع يلوتا شم مسوي وانا جدا الحمد لله دكيد يا لانكا زاكو فانتاسيا زاكو شرهول يا كمريد مجدا جنر محمد بخاري كرم الله وجهه يا فني زاك دم فانتما to amma baka sani cewa rana na nan zuwa ko a cikin gidan nan za a burne ka to ina tabbatar maka inda za a dan yanka maka ka zauna a ciki untataccen wuri ne saboda haka gida da ka gani yana da doka da musulunci ta tsara masa ba ka gina gida ba da kare da doki kowa yazo ya fado maka gida haramun ne a cikin tsarin addinin musulunci saboda musulunci bai bar mu cikin jahilci ba sai da ya koyar da mu tsari koda ka mallaki gida naka ne mallakar kanka koda ka mallaki gida ta wurin mahaifinka kana zaune tare da mahaifinka ko gidan haya musulunci bai bar mu karazi ba sai da ya ga mana sharuɗan shiga gida kuma zamu faɗe su a takeici subhanahu wataala yace ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون يا ايها الذين امنوا يا كو ودان دكو كاي ايماني ودان دسكا جينا جيداجي ده هنونسو ده دوكيرسو يا ايها الذين امنوا يا كو ودان دكو كاي ايماني ودان دسكي زونه تاره ده iyayensu babanku ne gina gida aka ware maka inda zaka zauna ya ايها الذين امنوا يا كو ودان دكو كاي ايماني wadanda Allah bai basu wadata ba an basu gida ne su zauna har Allah ya hore musu nasu ya ayyuhal ladina amanu ya ku wadanda kuka yi imani wadanda Allah bai basu wadata ba suna zaune ne a gidan haya Allah ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum kar ku shiga gidajen da ba naku ba ashe da wanda ya gina da kudin sa da wanda yake zaune tare da iyayensa da wanda aka bashi zama kyauta da wanda yake haya idan ka fito daga cikin gida lokacin da zaka koma gidan ba naka bane abinda qur'ani yake nufi kenan ya ayyuhal ladina amanu ya ku wadanda kuka yi imani la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum kar ku shiga gidajen da ba gidajen ku ba lokacin da ka fito daga cikin gida zaka koma cikin gidan to gidan ba naka bane saboda baka san me ke aukuwa a cikin gidan ba hatta tasanisu wa tusallimu ala ahliha sai kun nemi izini kun yi sallama ga iyalan gidan wani zai bi jikirji in sai filin da kudi na in kira akitati ya zana mini in dauko mai ginin ni da gida na a ce sai na nemi izini sai na yi sallama wannan shine umarnin da Allah subhanahu wataala ya bayar idan kuma baka bi umarnin Allah ba to baka cikin sahun ya ayyuhal ladina amanu imamu al-farra yace an yi taqdimu ma haquhu ta'khiru a cikin wannan aya an gabatar da abin da ya kamata a ce an jinkirta domin sai an yi sallama ake neman izini to amma shi alqur'ani saboda usulubin sa daban ne sai Allah ya ce hatta tasanisu wa tusallimu ala ahliha sai kun nemi izini kun yi sallama ga mutanen gida sallamar sai da alqur'ani ya koyar da mu sai da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta koyar da mu yanda za mu yi sallama
السلام عليكم كو السلام عليكم ورحمة الله كو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ديك وانا شرائع تاكو يدو تواما أورن سلمر حديث يا تبت دقى النبي محمد صلى الله عليه وسلم سلاسا أورن سلمر أنكو يد مولد دبن دغامي سلمر باك زوا كليك تشين جدن متنكي مس سلمر وانا هرام kacin da zaka yi sallama baka leka katangar mutum kuma kana masa sallama wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama yana dinkin ƙwarya a cikin gidansa sai wani na lekowa ta katanga yana assalamu alayka ya rasulullah annabi yace da matsayin da ke hannuna in baccin kada na tsiyar maka da idanu annabi yace da na jefo maka wannan matsayin idanunka ya tsiyaye ba daidai bane kaleka wa mutum cikin gidansa kuma kai sallama to bayan kai sallama ana buƙatar ka nemi izini assalamu alaikum aka ce wa alaikumus salam in shigo sai aka ce waye sai ka faɗi sunanka kai ne abubakar wani abubakar abubakar salihu waye abubakar salihu kace abubakar salihu zariya dan ni kadai ne in kuma da wani Abubakar Salihu Zariya nan wurin ya faɗi kansa ba ni kada bane to idan na faɗa me faduwa a ciki hatta tasanisu wa tusallimu ala ahliha sai kun nemi izini kun yi sallama ga mutanen gida wannan kuwa koda kana alfahari kai bakanike ne zaka gyara wa mai gidan mota baka da iko shiga masa gida ko da electrician ne kai kai mai gyaran wuta ne baka da iko ka shiga masa gida sai kai sallama sai ka nemi izini ko da plumber ne kai amma duka waɗannan da sallamar da neman izinin idan ana zaune lafiya ne yayin da gobara ta tashi to kaga maganar sallama ba ta taso ba in ma za a yi sallamar to haɗa da shiga da sallamar duk sai a kwaba sai a fada ciki yaro ya auka rijiya kana dan agaji zaka bada gudunmuwa to ka zo ka tsaya kuma ka kama sallama assalamu alaikum waye kace barra'u ne dan agaji waye saka fada kai ka je ka ceto wani da wannan gida ko da ba mutane a ciki wannan sallamar ba a shafe ta ba dole ne sai kai sallama domin in mutane ba su amsa maka ba mala'iku za su amsa maka shine aya ta gaba Allah ya ce fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum wallahu bima ta'maluna alim Allah ya ce fa in lam tajidu fiha ahadan in ba ku samu kowa a gidan ba fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum kar ku shiga gidan fa sai an muku izini wa in qila lakum irji'u farji'u idan kuma aka ce koma to ka koma da wannan kai tafiya ka je Sokoto ko Kaduna ko wani jiha to tun kana azari kira matarka a waya wance na dawo ga nan zuwa ko kwarto ta kawo gidan ka bata dama ta sallame shi ya tafi Bahaushe ya ce kazantar da ido bai gani ba tsafta ce ku daina yi wa iyalanku saukar zabura wata rana sai kun kwana da damuwa sai kun kwana da bakin ciki Allah ya ji kanshin Isma'ila Idris bin Zakariya yace mace in kana so ka tabbatar da ahlus sunna yace lokaci ɗaya ne lokacin da kake zaune kai da mace to lokacin tace ahlus sunna in ka riga ta tashi ko ta riga ka tashi ba abin da ba zai iya faruwa ba da Allah jama'a matan aure nawa ne suke mu'amala da mazajen da ba nasu ba a waya yanzu waye san adadin su to amma idan baka gani ba hankalinka zai fi kwanciya akan ka zo ka ga abin da hankalinka zai tashi wannan sallama da neman izini haddan da ka haifa a cikin ka dole sai ya muku sallama kafin ya shigo muku gida domin wani dan bada bakwai ne zai kama kumbura kumburi ni da gidan ubana mutum da ɗakin uwar shi da cikin gida a ce sai yayi sallama dan uwarka sai kayi sallama
kuma dan ubanka sai kai sallama domin abin da Allah ya faɗa ki din kuma in ana so a zauna lafiya sai an bi umarnin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhal ladzina amanu liyastazinkum alladhina ya ayyuhal ladzina amanu liyastazinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض نعم. كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم الله يتي يا أيها الذين آمنوا يا كوانا لكوك إيماني إنما سيماني أبا إيمانه يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت إيمانكم abinda hannayenku suka mallaka bayi ko ku yangi Allah ce su nemi izini kar su shigo muku gida haka kawai yake ga bijin mun kato yafi ni tsaho yafi ni kiba bakin banza bakin wofi da singile ce daga jeren wando ya fado maka cikin gida akan me wayan an yi magana wai dan anguwa ne to dan anguwa kuma shi ma wani abu ne banzan bazara iska damuna buhurjan kato kawai fado maka gida musiba ce ba abun dariya bane bala'i ne shi sai kace ta ganin ana haihuwar yara malan su ba aljanu ba su ba shedanu ba ya ayyuhal ladzina amanu liyastazinkum allazina malakat aymanukum ya ku wadanda kuka yi imani abinda hannayenku suka mallaka su nemi izini kafin su shigo muku gida والذين لم يبلغوا الحلم ده ودن ده بس كي جيم مفرشي با ثلاث مرات اللوكو تاقودا اوكو من قبل صلاة الفجر با اشيقا ورم ما تاكا بنسلر اسواش وترانا لوكا تندون ان آية تسوكا ونيتي يا رسول الله ناكي مامان نامو ما انا بيتي كده سوكا جيكا جمع هاي بيكا ترارا يتي انا بيتي توبو مردن الله وهنا تضعون ثيابهم من الظهيرة دلوقتي عند سكي يتري تفافن سلوقتي ثيابكم من الظهيرة دلوقتي نكوت يتري تفافنكم لوقتي ظهيرة لوقتي هنسي وكم لوقتي أذار ومن بعد صلاة العشاء دباين صلى العشاء سألت ثلاث أورات لكم وأن اللوقت وداؤكم الأورا دي أقريكم ليس عليكم جناه بعضهن باب لي في أجريكم باين ودن اللي كنت أقولكوا طوافون عليكم بعضكم على بعض ليس عليكم جناه ليس عليكم ولا عليهن جناه بعدهن طوافون عليكم باب لي في تكانون كودسو أي تكيكاو قبانون ودن اللي كنت بعضكم على بعض ساشن كو أكن ساشي كذلك كما رأى كان يبين الله لكم الآيات الله يبين مكو آية ينسى والله عليم حكيم الله مسنين يكوم الله غنين لن دكاي باعة تشنكا ونن دوكر بتسوكا كان شبا وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم الله يتي وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم يا عند أهمك سكا كيم مفرشي فليستأذنوا سوما سنمي إذني ashe kaga tun kafin ƴaƴanka su balaga ka koya musu yin sallama da neman izini kafin su shigo maka gida kafin su shigo maka daki yaro ya shigo da ka masa tsawa fita ka min sallama bayan yayi sallama ka ci ya nemi izini shine addini shine shari'a kuma sai an bi
umarnin Allah dana manzon Allah za a zauna lafiya idan kuma aka saba a shirye ganin bala'i fal yahzar allazina yukhalifuna fal yahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun ali fal yahzar allazina yukhalifuna an amri wadanda suke saba umarnin Allah suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce su yi taka tsantsa an tusibahum fitna tun gabanin wata fitna ta zo ta same su aw yusibahum adhabun alim ko kuma wata azaba wacce take mai radadi ta je musu bai zaba laga al-tufal minkum al-huluma falyasadinu kama sa'adana alladhina min qablihim kamar yanda wadanda suke gabanin su suka Allah ya wajabta musu neman izini kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi kamar haka ne Allah yake bayyana mana ayoyinsa na'am wallahu alimun hakim Allah masani ne kuma shi Allah gani ne saboda haka malam Ahmad da duk wanda Allah ya azurta shi da muhalli mu ji tsoran Allah mu ji tsoran Allah mu ji tsoran Allah kar ko gidan haya ne ka biji kirji ka ce biya yake kai ma biya kake yi yanda ka san in an ga iyalin ka cikin wani yanayi ba za ka ji dadi ba kar ka shiga ka ga iyalin wani a cikin wani hali kai ma wannan shine cikar imani Allah ya kawo mu lokaci na ƙarshen duniya sai ka gama cete wata guda wata wata biyu wata wata uku tana gaba da mijinta amma a gidan da suke haya kuma wai tana gaisawa da mijin wata ka ji wata sabuwar masifa sun fa kwana daki ɗaya da mijinta tana gaba da shi amma sassafe ta fito baban abba wai ka ji hada wata hausa kati ita ga munafuka baban abba ina kwana tsinan ya ce ki Allah ya tsine miki albarka akwai zinubi guda 1000 da za a rubuta miki wannan kalmar ina kwana sai Allah ya da miki shi abun bakin ciki kaga wai a gidan haya wani na hira da matar wani kai kuma da yake da yus ne sauna kira mun shashasha in kaga sakare ku taho tare kuma kaga ya shigo da ta dare wannan dariyar sai ta zame ma damuwa sai mun bi shari'a zamu zauna lafiya sai mun bi shari'a zamu zauna lafiya kuma mu sani cewa duka wani abu da ya shafi nau'in ƙasa wallahi wata rana wata maganar ake yi naga wazi a Kaduna wani dakaran attajiri Allah ya anshi rayuwarsa matarsa ta wuri mai masa wanki da guga ni na daura auren ashe duk kudin da yake nema mai wanki da guga yake tara mawa mai wanki da guga la jara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha fa in banaha bi khairin daba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha amwaluna li dhawil miras najma'uha wa diyaruna li ahli dar nabniha wata rana sayyidina umar dan khattab ya ziyarci baqi'a bayan ya gama musu addu'a ya fito sayyidina umar sai ya koma bayan ya koma sai ya kira ba amsa masa ba ya ahlal maqabir ya ahlal maqabir ya ahlal maqabir makabarta shiru ba wanda ya amsa masa sayyidina umar ya ce al amwalu qusimat dukiyar da kuka mutu kuka bari an raba gado kowa ya ibna shi wa diyaru sukinat gidajen da kuka gina wasu mutane ne a ciki ba ku bane kila kai ma mai wanki da gogon kace tara ma kasan shi Allah ba ruwansa wan nisa'u tazawwajna bi ghayriku matan ku san aure wasu mazan sun manta da shafin ku to da ranka ma tana kallon film tace ni ko gwanjana burge ne ai ku kin yi asara kuma ni ina zaune ki ce mun gwanjana burge ci ga mijin ta zaune fa amma da yake ita da babu ne a cikin dabbobin ita ce malaman dabbobi kuma wai ta kalli mijinta wai tana ga mijin wai wani na burge ta ai ku kin yi asara to da ranka ta kalle ka ta zabi wani kato a film ta ce yana burge ta me ya tunanin ka bayan mutuwarka sai da Umar ya ce haza khabaru ma indana wannan shine labarin da za ku samu a wurin mu fama khabaru ma indakum ku kuma wani labari za mu samu a wurin ku
سيدنا عمر سي فشي دكوكا يتي والله إنا رنزوا دا الله لو شاء الله لهم أن يتكلموا دا الله زي باسي يكون يما قانا لقالوا دا سنتي إن خير الزادي التقوى ما في الخير وغزري شيني توران الله يم قوام زمتو ما سجن توران الله سيوا ليمر متبيو أكان أوري مانا أحمد نبر كوني يكون نبيو إيه التكبير التكبير للي ما لا أهمر كاكي جاريني أنا تشوانا مخطارا كربا قوبا ألا يقارع البركة تقال رمى بما آية دا دا ألا مدوك تنسر كي بياني كما سماتا في يد بيو أكو هدو ألا مدوك تنسر كي يكي ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما الله سبحانه وتعالى يتيه مقيا مكمالا أحمد دوان وان دكي دا ما تابيه دا بيه غريكا أكو غريكا هده غريكا ولن تستطيعوا بزي تبايوا بني أن تعدلوا بين النساء كي عادل شيء سكان ما تايونكو لأنك كي يسمى أورجدا هكا كي يسمى مبيد أورجدا هكا كي يسمى أكرجدا هكا كي يسمى أمريا بزي يوبا أبني هذا بزي تبايوا با ولو حرستم كودا كن يكو لين ديدي تعادل شيء سويا سكان أبني الله هنا فلا تميلوا كل الميل kauku karkata izuwa ga dukkanin karkata anya amarya a ce uwar gida all modern ne a hir dinka kace mabi da uwar gida ai da ma hakuri kace yi da ita a hir dinka tsakar gida kace zaka juya mata baya a hir dinka fatadharuha kal muallaqa kabar wata kamar ratayya Allah ce wa in tusinu wa in tuslihu idan kuka kyautata wa tattaku kuka ji tsoran Allah fa inna Allah kana gafurur rahima Allah kasance mai gafara ne mai jin kai dole idan kana neman zaman lafiya a cikin gidan nan naka kai wa matanka adalci dan Allah shi ya umarni أي موسى عادلتي إن الله يأمر بالعدل إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين نعم إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلوا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط نعم ولا يجرم أنكم شنعان قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصيكم به لعلكم تعقلون ما لم أحمد إذن كان من زمن لا بيات سنجدان كا أمر نيدك رب الإزة والجبروت الله يقول إن الله يأمر بالعدل الله يأمرني دا عدلت الله يأمرني دا عدلت الله يأمرني دا عدلت دا كيمي هنا دا مي أكو دا مي بي دا مي دايا الله يأمرت ممي وما تم عدلت أكو بكا جن الظالمي أتشم مزاجفا كو جتوران الله كو وكم كو عدلت كو وإيالان كو عدلت الأمر الرقم أوري
wasu sun dauki kashi 70 ko 80 bisa 100 sun barwa matansu. Akwai fa karin bayani a gaban Allah idan alkiyama ta tsayo. Yana daga cikin adalcin da zaka yi wa iyalanka ka ciyar da su idan ka ci. Sahabi ne ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma haqqu zawjatu ahadina alaihi, me haƙƙin matar ɗayan mu akan sa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tuqimha idza ta'imt, ka ciyar da ita idan ka ci. Ku ba matayenku abinci mai kyau, wa taksuha idza tasait, annabi ya ce ku tufatar da su idan kuka tufatu. Wala tadrubul wajha wala tuqabbih, annabi ya ce kar ku mari fuskar su, kar ku wulakanta su. Da dama zaka ga wata tana yawan sabani da mijinta, akan samu mijin wani bai da hakuri, wani kuma mata ce bata da hakuri, amma wa yaj'alullahu fihi khairan kaseera, sai kaga Allah ya sanya albarka mai yawa a cikin zuriyar su. Ga ta dai fitinanniya ne, amma kuma sai kaga cikin ikon Allah, Allah ya azurta ta da ƴaƴa mahaddata alqur'ani. Cikin ikon Allah, Allah ya azurta ta da ƴaƴa mata na tsatsu, in an aurar da su ba su dauki dabi'u irin nata ba. Cikin ikon Allah, Allah ya azurta ta da ƴaƴa waɗanda su ne ma suke taimakonta, suke taimakon mijinta. Da aka samu irin wannan, wani sayin kuma akan yi rashin sa'a, matar ba haƙuri, mijin ma ba haƙuri, to kaga ga wuta ga auduga ai sai ci. Ana samu. To adalci na farko, ka sauke haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora a kanka na iyalanka. Adalcin ciyarwa, adalcin shayarwa, adalcin tufatarwa, adalcin kayan kwalliya, adalcin kayan tsafta, adalci wurin karantar da su ko ɗaukar nauyinsu su yi karatu, adalcin tarbiyyar yara, adalcin girmama su da girmama iyayensu da girmama zumuncinsu. Duk Allah zai tambaye mu akan wannan. Abu na biyu, adalci wurin magana. Wani idan yana magana da matarsa, zaka ɗauka mai laifi ne ya ci mutuncin shugaban masu tsaro kuma ya tafi hannu, wani irin hukunci kake tunanin za a yi masa? Don Allah ku dinga tausaya wa matayenku. A hajjin bankwana Annabi Muhammad ya ce istausu bin nisa'i khaira, ya ce ina muku wasiya alkhairi dangane da mata. Abinda ke tada min da hankali, abinda ke firgita ni, abinda ke bani tsoro, nice zuciyata ce girgiza, shine yanda wasu suka matsa da son ƙara aure, alhali waɗanda ke cikin gidan kuma ba a ba su haƙƙinsu ba. Wannan cin amana da dama daga cikin mazaje, idan alƙiyama ta tsayu za a yi musu kora awaki zuwa jahannama, kun ba san dalili ba. Wani rabon da ya sayo matarsa man shafawa tunna akwatin aure. Jama'a, akwai adalci? Wani rabon da ya sayo matarsa turare tunna akwatin aure. Jama'a, akwai adalci? Kayan kwalliya a ƙasar nan fa, akwai matar da take shafa man gyaɗa, man gyaɗa saboda talauci, kuma ba wai Allah ya hana mijinta ba ne. Shi yasa mafi akasarin matan sun fi son mawadata, ko da za su wulakanta su dai, tunda su iya imanin mata cewa kai za ka riga su mutuwa, saboda haka za su gaje ka. Mafi akasarin mata sun gama believing da wannan cewa kai ne za ka riga su mutuwa, musamman idan kana da kumbar susa. Ku ji tsoron Allah, ku sauke haƙƙin da Allah maɗaukacin sarki ya ba ku dangane da iyalanku. Kuma wurin sauke wannan, Allah ya raba gardama liyunfiqu zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, na'am, sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, mawadaci ya ciyar gurgudan wadatar da Allah ya bashi. Wa man qudira alayhi rizquhu, wanda Allah ya kuntata arzikinsa, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar daga abin da Allah ya bashi.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتيها الله بيت أورا مري وانا أبو سي أبين الله يباتي سيجعل الله بعد أسر يسرى دي سنة الله زي كاو سوكي باين سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم يتي الله يا إجي وسما لا يكوغو دابيو كل سيسن يوانا الأدوار اللهم آدي موفقا خلفا الله دون دي يتي يتيروا يتي يلو وطاوة إيالانسا الله كموسى نعمسا سنة كما دير أدوار اللهم آدي ممسيكا تلفا الله دون دي يتي دمكيوا يتي كنت تاوة إيالانسا الله كدمكي مسا الله كهانش duk mutumin da zaka gaina iya kokarin sa wurin sauke nauyin da Allah ya dora masa akan iyalansa cikin yaddar Allah subhanahu wataala zaka samu Allah bi hana mushi Allah bi hana masa to ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawamina bil qis shuhada lillah ya ko da kai imani ku zamto masu tsayuwa da adalci kuna bada sheda ga Allah walau ana anfusukum ko da a karan kawunan ku ne أو الوالدين كوغا إيا ينكني والأقربين كوغا مكسن تنكني إيا كن غنيا أو فقيرا والله أولى بهما إن كن كسن شيء ما ودا تاكو تلكا و الله هنا سما دا بودا شيء الله هنا سما دا تلكا وإن تلو فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا كنكو بسن زوتي ياكو إن عدل شيء سكان ماتا ينكو وإن تلو أو تعرضوا إن كوكا بودي كوكا جو يبايا فإن الله كان بما تعملون خبيرا الله كسن شيئا قدد أبون لكو شيئا تعلم بباد الأبارين أنا نونا مني سورة من تيغوما توكوما ماتا كجوت أوران الله كجوت أوران الله كجوت أوران الله دقات شم مصيبة دا الله يجرب وسو دقات شم ماتا والله وتما تر مالن da ka zauna tare da ita gwara ka tare a police station ya bi maka kwanciyar hankali saboda musibar ta da bala'in ta kai wallahi wata fa saboda fitinar ta gwara ka koma dajin sambisa da zama ya bi maka kwanciyar hankali wata mata ta gallabi mijinta duk abin da zai mata sai ta raina ran nan yayo ce fanansa ya siyo komai saboda fitina tace ba za ta miya da manja da ba manja take so yana fita gidan bai ce mata komai ba kawai sai wuce ta shan mota inda ake loading Port Harcourt sai ta tafi ya bata saboda masifa magariba zai dawo bai dawo ba bayan isha zai dawo bai dawo ba washe gari zai dawo sati zai dawo wata ɗaya zai dawo sai da ya shafe shekara ana ta neman sa mutanen anguwa wanda yace ya ganshi a Port Harcourt ran da ya tashi dawowa sai ya siyo mata galan din manja sai ya zo gidan da shi aka dinga zuwa ana murna mijin wance ya dawo amma an ganshi da jarkan manja gari na waye ba sai ya ce mata me babu tace abu komai akwai to ka san wata nasi bai isanta sai dai naushi ni na so ta kuma ce bai ba manjan ne kaga sai inugu tunda na can yafi na Port Harcourt cew ku ji tsoron Allah ku daina takurawa mazajenku cikin matan da Allah zai loda a wutar jahannama akwai imra'atun takallafu zawjuha ma la yatiku duk matar da take dorawa mijinta abinda bai da hali wuta zata kuma admission dinki direct entry ne DE za a baki ba waye ka ba ne ko ba jan ba fa UME jahannama za ki kai tsaye abu na biyu ku sani cewa zaman lafiyan ku shine arzikin mijinku duk gidan da ake tashin hankali Allah na dauki albarka a ciki eh wani yana da mata guda biyu shi ma to ɗaya ubanta malami ne ɗayar kuma babanta ba malami bane to ita da baban nata ba malami bane kullun ita wannan yar malamin sai ta mata habaici sai ta nemi fituna da ita to kaza ko ta dabi'a ta mata in mata sun gaji za a miƙa kai ta ce wayyo Allah na tana daki ta ce a wa zai baiwa asuba Allah ubanta ba malam ba wannan ai ka ga neman masifa ne neman fitina ne ku zauna lafiya a tsakaninku ba wani wanda zai mutu sai ya ci arzikinsa uwar gida ba za ta ci arzikinki ba ke ma ba za ki ci na uwar gida ba mabi da uwar gida ba za ta ci kasanki ba ke ma ba za ki ci nata ba
sakar gida ba za ta taba cin rabanki ba ke ma ba za ki ci nata ba kuma amarya ka santa wanda Allah ya rubuta za ta ci shi za ta ci babu wanda zai ci ka san wani saboda haka ku yi hakuri ku hada kawunan ku zaman lafiyan ku shi zai bunkasa arzikin sa sannan ku taimake shi wurin tattalin abin da yake kawowa wata almubazzara ce duk abin da aka kawo saboda ta ga wadata ga haka za ta sake shi ba daidai bane duk abin da kuka wulakanta wata rana sai kun neme shi ba kowani gida ne ake dora tukunya su uku ba yanzu ko Allah ya rufa muku asiri wannan ba karamar ni'ima bace sannan ku zamto masu tsabtace gidajen ku yanzu dai wannan gida ba yarda ba za ta fatan Allah shigar da ita cikin sa ba to canyi kaki hawk tuf tuf wata kazanta ke sa a sake ta in ka ganta zaka dauka yar wajen inno mai daddawa ce haka za ta zauna tu mudu da kazantar masifa ba za ki daraja wurin mijinki ba ki zo kuna hira da miji yana dan sosa gashin bakin sa yana nuna miki signing din cewa bakinki na wari wata ba in ta gita gaban ka zaka dauka dan marakin bunsuru ne har wani tashi da hamama zaka ga tana yi yanzu wallahi wata rabban da te wanka cikakken wanka tun zaben Buhari na biyu to ya zai ki kwarjini ki daraja wurin mijinki wata abinci ce bata iya ba ku hada kanku ku dinga yin mijinku abinci mai dadi mu maza da kuke gani wasu mutane ne da Allah ya wata karama duk matar da ta iya abinci to idan mijinta yana dibar abinci da kin tambaye anguwa sai zaka ji ya ce a dawo lafiya to amma kin yi abinci kin banka barkono kin zabga gishiri sa'annan kin wuni cikin kunci kin ki wanka kuma kin tambaye anguwa an ce ba za ki ba kuma kin kwada cikin wani kuncin kwa ta jawo ke kika jawo kanki wata dakinta miyo ba za ka iya tsartarwa ba yara sun yi fitsari ya jika katifa ya tsumu ga kayan wanki suna ta tsami yaro ya kashi afo an dauki buta an dora akan fo an yi ragowar miya kuka tun ta shekaran jiya waccan duk wani rukuni na damuwa da bakin ciki kin tara a cikin ɗakin ki ya za ki kwarjini wurin mijinki wata yanda ka san dillaliya ana son kayanta haka zaka ga duk abin da ya fito bakin ta haka za ta gabza wa mijinta ba za ki daraja ba duk matar da bata iya magana ba wacce mutuwan aurenta ya tsaya Asiya matar Fir'aun lokacin da zai kashe Fir'auna mai Asiya take gaya masa wa qalat imra'atu fir'auna qurratu ayni li wa laka la taqtulu nam asa an yanfa'ana aw natakhidahu walada wahum la yash'urun Allah madaukakin sarki ba mu labari Asiya matar Fir'auna ta kalli mijinta me tace mishi qurratu ayni li walak ya sanyin ido na sanyin idan ka wallahi ba mijin da za a gaya mu wannan maganar ko bai ce miki komai ba yace miki bai ji dadi a ransa ba to kila ma'aikacin gwamnati ne ba ya albashi ba ya zo da damuwar sa ki rike kwankwaso kin ce mai gida ka ce wallahi tallahi wai tsabar dai ƙarya kai dai ba dai halin a fito a ce ƙarya kake yi ku daina bai da kyau wannan shi zai taimake ku ku zauna lafiya da mijinku Allah ya zauna da ku lafiya daga ƙarshe ƴan uwa al'ummar musulmi musamman mutanen garin Cinade al'ummar karamar hukumar Katagum mutanen jihar Bauchi ƴan arewacin Najeriya kai ƴan Najeriyan gabaki daya kowa ya tattara inashi mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala kun ga ƙasar nan tamu babu abin da take bukata sai me sai addu'a da jaran al'amura Surat Ali Imran Allah ya raba mana gardama ga zabe na fuskantar mu fa amma mutane suna ganin abun nan wani garaman abu ne watasibuna huwa yinan huwa inda Allahi azim abu ne wanda yake mai girma tashin hankali ne ke gaban mu wanda kake so ta yi ba alkhairi bane a gare mu wanda nake so ta yi ba alkhairi bane a gare mu wanda kuke so ta yi ba alkhairi bane a gare mu amma da naka da nawa da namu idan muka ijiye su muka bayar wa Allah zabi ba mu zauna lafiya ba jama'a muna da wata kasar da tafi Najeriya ne kuna da wata jaha da ta wuce jihar Bauchi ne kuna da karamar hukuma da ta wuce Katagum kuna da garin da ya wuce Cinade
yanzu jama'a idan ba zaman lafiya wa'azin nan zai yi idan ba kwanciyar hankali ni zan taso daga jahar mu in ta wannan wurin to mu tattare ina mu mu koma zuwa ga Allah Allah ya mana albishir yastabshiruna bi ni'matin min Allah yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadli wa anna Allah la yudhi'u ajra al mu'minin yastabshiruna bi ni'matin min Allah suna bishara da wata ni'ima daga gurin Allah wa fadlin da wata fadala wa anna Allah la yudhi'u ajra al mu'minina alƙawarin da Allah ya dauka bai tozarta ladan waɗanda suke masu imani Allah ya sanya mu cikin su suwaye mu'minan na allazina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarham للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين استجابوا لله وان دسك أمس كرم الله والرسول سك أمس كرم من زن الله صلى الله عليه وسلم من بعد ما أصابهم القرح بايم ميتي يا شافيمو جماعة من شاء عذابا أقومنا تم بي دي بي كورا مشابا من شاء عذابا أقومنا تم بي بي سي كورا مشابا فللذين أحسنوا waɗanda suka kyautata wacce kau suka ji tsoron Allah lahum ajrun azim suna da lada wanda yake mai girma allazina qala lahum allazina innan nas qad jama'u lakum fakhshawhum nam fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel yanci da dame za su ce wa qalu hasbunallahu الله هو نعم الوكيل يم كتاكم يا زعما دينك فدي وقالوا حسبنا الله هو نعم الوكيل جهر بوتشن كبادي يا زعما دينك فدي حسبنا الله هو نعم الوكيل أري وتشن نيجيريا يا زعما دينك فدي حسبنا الله هو نعم الوكيل كسر كباتي دي يا زعما يتمي ميتاوا حسبنا الله هو نعم الوكيل وانقلبوا بنعمة من الله وانقلبوا بنعمة من الله وفضل الله لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم الله قرأ مك البركة على رمى الله مدوك تنسر تي يجي عمل تشوى الذين قال لهم الناس waɗanda mutane suke ce musu innan nasa qad jama'u lakum lalle fa ku mutane sun tattara akan ku ai ɗan jam'iyya kaza su za su yi nasara ai ɗan jam'iyya kaza su za su yi nasara baka shauho ku ji tsoran su to su sahabban annabi ba haka suke ba masu imani ba haka suke ba lokacin da aka zo ana farfaganda mu za mu ci zabe ai wani shine ko ana so ko ba a so shine fazadahum imana sai imani ya karo mana Allah ka kara mana imani wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel sai mu ce mu Allah ya isar mana kuma mun yadda da wakilcin Allah Allah duk wanda zai zame mana alkhairi Allah ka bashi amin Allah duk wanda zai zame mana damuwa Allah ka hana shi amin Allah ya sa ma kafin zaban ya mutu amin wato ina fadin magana kuna gani kaman wasa ni nan da kuke gani waliyin Allah ne azabar da ake gana mana a kasar nan addu'o'in da muke yi matukar mun gyara halayen mu da dabi'un mu mun koma zuwa ga Allah za ku sha mamaki za a raka wasu kabari kafin zabe in Allah ya yarda Allah duk wanda zai zame mana masifa duk inda muke san shi Allah ya saka bin zabe ya mutu amin Allah duk wanda zai zame mana alkhairi duk inda ba ma san shi Allah ka bashi amin fanqalabu bi ni'matin min Allah sai ga sabai sun juyo da ni'imar Allah wa fadlin da falala lam yamsasuhum su ba wata cuta da za ta shafe su ba cutar da ta same su mu ma Allah ka sa ai zaben nan lafiya ba tare da wata cuta ta same mu ba wataba'u ridwanillah kuma suka bi yardar Allah wallahu zu fadlin na'am azim Allah shine ma abocin falala wacce take mai girma daga karce ɗan uwa ku dubi matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ce ma kana Allah li yazara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib Allah madaukakin sarki bai kasance yana barin mu'mine ba akan abin da suke kai sai Allah ya tankade ya rairaye mutanen kirki daga mutanen banza ballantana waɗannan ƴan siyasan gaba daya ba wan uwarka ba kanin ubanka ba wani wanda idan ya ci zai waiwayo ka duk jami'in nan inna illa asma'un samaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan wallahi halin da muke ciki komawa zuwa ga Allah shine mafitar mu shine zaman lafiya
idan muka yi sujuda mu roki Allah, Allah ya zaba mana shugabanni na kwarai. Idan mun tashi wa'azi mu roki Allah, Allah ya zaba mana shugabanni na kwarai. Idan mun yi azumin nafila mu roki Allah, Allah ya zaba mana shugabanni. To aikin alkhairin da muka yi, sai Allah madaukakin sarki ya ce mace mu wannan aure Allah ya sanya masa albarka, wannan tariya Allah ya sanya mata albarka. Waɗanda ba su auren nan ba ga gabza gabza nan suna ta fada akan ta kawai, ubangiji Allah ka auren mana da su, Allah ka auren mana da su, Allah ka auren mana da su. Duk wanda ke da budurwa a gaban sa Allah ya bata miji na kwarai. Matan mu Allah ka hada kawunan mu da su, Allah ka sa zuriyar mu albarka, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka allahumma wa natubu ilayka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah mun saurari alkali Abubakar Salihu Zaria ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi, kuma an dan jadare al'umma su yi hakuri. Wa'azi ne na matashin buldoza, Allah ya saka da alkhairi. Za mu ga saurari jawabin godiya daga ango a daidai wannan lokaci. Zai zo ya gabatar da takaitacciyar godiya a kayan wannan al'amari da ya gabata, wanda shi ne Malam Ahmad Adamu.